nemi kuɗi na biya komai da komai tukunna na shirya shi. Nawa ka biya wurin? Na biya guri 15,000. Da me aka kawo a wurin kuma? An kawo kek, an kawo su ɗan kayan drinks dai haka. Wace ce amaryar? Ango da tun da shi ne amaryar. Wace shi ne amaryar? Babu ango. Ni ne angon kaina, ni ne a gurin. Babu wani wanda ya zo min a mazannin ango. Akwai wanda ake batun cewa ka gayyato daga Kano kuma ya taho don saboda wannan bikin naka, kuma akwai alamar kuna da kyakkyawan alaka da kai da shi, ya magana take gaya mana? Ni dai mutane biyu ne da na san na tafi Kano gidan babana na haɗu da su, to iya wa'annan ne. Ni kuma kwamfan ba su ma san zan yi ba da he shekaran jiya da ne status din wannan din da aibin da aka buga zan yi ba da suke tambaya na zan yi birthday ne, ban gaya musu ba na ce wallahi kuwa dama na shirya birthday akan zan yi idan na dawo. To shine da na dawo shine na tada birthday, kusan sati na ma ya biyu da dawowa, shine na tada birthday. To amma ni garanti babu wani wanda ya wakilce ni ko kuma ya biya min kuɗi ko kuma ya min wani wakilci zai zo ya min wai ango ko kuma wani abu a gurin face abokanai na, shi ni iya abin da na sani kenan. To lokacin da ka je Kano menene alakar ka da su? Ni lokacin da na je Kano ban san su ba, na haɗu ne da su a cikin Shoprite. Za a yi kiɗa a yi rawa kawai a tashi, wanda yake da kuɗi ya bashi ya mishi sifire kamar yadda to me alakar ka da shi mai yin birthday? Abokina ne da shi, amma a social media muka haɗu da shi. To amma me ya kai ka wurin? Ya kai ni gurin ne kawai, na ji gurin ne saboda ya gayyace ni birthday, ya ce min yana da birthday, shine ni kuma na je gurin saboda in taya shi murnar cikon shekara. Eto amma kuma ai an ce an samu kuna rawa ko sassaka kaya irin na mata da makamantansu, me gaskiyar magana? To gaskiyar lamari idan na ce ba a saka ba na yi ƙarya, amma wa'annan abokanansa ne suka saka, ba mu abokanansa na baya ba. Ka san abokana akwai abokanansa na jini ko kuma abokanansa na social media. To na abokinsa ne na social media da muka haɗu da shi a Facebook. To ni ban saka kayan mata ba kuma bana saka, amma abokanansa guda 3 ne suka saka, su ma ba wai full kayan mata ba ne, su ɗanka kayan ne kawai kamar kayan asibiti left hakan nan suka ɗaura akan asalin normal dressing inda suke da shi riga da a yunkurin da muke yi na tabbatar da cewa mun tsabtace jihar Gombe daga hannun masu ayyukan da ba su da kyau da kuma ɓata gari. A rundunanmu jiya da daddare da misalin karfe 10 ta kamo mutane 76, a cikinsu 59 maza 17 mata. An kama su ne a Dua Plaza inda suka je suna badde na jinsi ɗaya, kuma wannan wajen suna da niyan yin aure tsakanin jinsi mutane ɗaya, wato same-sex marriage. Bayan bincike insha Allahu rabbi za mu gufanar da su zuwa kotu inda za a tuhume su da ayyukan ɓata gari a Gombe, wanda gaskiya abu ne wanda is against the state insha Allahu rabbi. Wannan shine karo na farko muka kama irin wayannan a Gombe. Ya kuka yi san cewa za su yi auren jinsi? Bayanan sirri muka samu akan cewa za su yi hakan. Mataki na gaba shine mun yi namu iyaka wanda kamawa ne, kuma za mu gurfanar da su a gaban hukuma wanda kotu ita ne za ta hukuntar da su. Ina kira ga al'umma jihar Gombe, musamman iyaye, da koyaushe su san menene yaransu suke yi, su tabbatar da cewa su waye ne abokanayensu, ina suke zuwa, me kuma suke yi. Kuma ina ƙara kira ga mutanen Gombe da a koyaushe su rika ba mu bayanan sirri. Shi jami'in tsaro ba lalle ne yana nan ko a ina bane, ba aljani bane, amma yan haɗa kai in sun gaya mana abin da yake faruwa, za mu yi amfani da wannan
rahoto da suka ba mu bayanan sirri za mu tattara shi kuma za mu sarrafa shi za mu yi amfani da shi yadda kuma za a samu cewa in Allah yarda ba wani barazana ga dukkan harkan tsaro ko kuma abubuwan da ba kyau a Gombe. Dama an rufe gidajen rawa da sauransu kuma Dua Plaza nan yana daga cikin gidaje da ake rawa su a rufe bane ko kai abin yi. Well, Dua Plaza ba wajen rawa bane. Kaman shaguna ne ko kuma dai ba mu san me kai su suke wannan abubuwa wajen ba, amma bincike zai nuna cewa amma wajen rawa ne kuma in Allah yarda za a ɗauki mataki a kai. Ban taba yin wani taro ba wannan. Waye ya ɗauki nauyin wannan taron nan? Ba wanda ya ɗauki wannan nauyin taron, ni na nemi kuɗi na biya komai da komai tukunna na shirya shi. Nawa ka biya wurin? Na biya guri 15,000. Da me aka kawo a wurin kuma? An kawo kek, an kawo su ɗan kayan drinks dai haka. Wace ce amaryar ango da tun da shi ne amaryar? Babu ango. Ni ne angon kaina, ni ne a gurin. Babu wani wanda ya zo min a mazannin ango. Akwai wanda ake batun cewa ka gayyato daga Kano kuma ya taho don saboda wannan bikin naka, kuma akwai alamar kuna da kyakkyawan alaka da kai da shi, ya magana take gaya mana? Ni dai mutane biyu ne da na san na tafi Kano gidan babana na haɗu da su, to iya wa'annan ne. Ni kuma kwamfan ba su ma san zan yi ba dai shekaran jiya da na status din wannan din da aibin da aka buga zan yi ba da suke tambaya na zan yi badde ne, ban gaya musu ba, na ce wallahi kuwa dama na shirya baddan akan zan yi idan na dawo. To shine da na dawo shine na tada baddan, kusan sati na ma ya biyu da dawowa, shine na tada baddan. To amma ni garanti babu wani wanda ya wakilce ni ko kuma ya biya min kuɗi ko kuma ya min wani wakilci zai zo ya min wai ango ko kuma wani abu a gurin face abokanai na, shi ni iya abin da na sani kenan. To lokacin da ka je Kano menene alaƙarka da su? Ni lokacin da na je Kano ban san su ba, na haɗu ne da su a cikin Shoprite. Za a yi kiɗa a yi rawa kawai a tashi, wanda yake da kuɗi ya bashi ya mishi sifire kamar yadda to me alaƙarka da shi mai yin birthday din? Abokina ne da shi, amma a social media muka haɗu da shi. To amma me ya kai ka wurin? Ya kai ni gurin ne kawai, na ji gurin ne saboda ya gayyace ni birthday, ya ce min yana da birthday, shine ni kuma na je gurin saboda in taya shi murnar cikon shekara. Eto amma kuma ai an ce an samu kuna rawa ko sassaka kaya irin na mata da makamantansu, me gaskiyar magana? To gaskiyar lamari idan na ce ba a saka ba na yi ƙarya, amma wa'annan abokanansa ne suka saka, ba mu abokanansa na baya ba. Kasan abokana akwai abokanansa na jini ko kuma abokanansa na social media, to na abokansa ne na social media da muka haɗu da shi a Facebook. To ni ban saka kayan mata ba kuma bana saka, amma akwai abokanansa guda 3 ne suka saka, su ma ba wai full kayan mata ba ne, sun ɗanka kayan ne kawai kamar kayan asibiti lab coat hakan nan suka ɗaura akan asalin mal dressing ɗin da suke da shi.